ba wanda ya san fitinan da na gani, ba wanda ya san bala'in da nake ciki. Zazu, hasken rana ya fito? Ka yi wani waƙa mana wanda yake da amo da salo a cikinsa. Ƙaraman duniya bayan babba. Kowanne, amma ba don nan canja. Na ɗauko buhun kwakwa a jaka, manya-manya sun kai kamo, manya-manya. Fasa bai irin wannan shi ne banzan. Me ka ce? Babu abin da na ce babu. Ka san dokan ai. In ina nan ba a kira suna mu fasa, ni ne sarki. Kai ne sarki, ni dai kawai na kira shi ne saboda na bambanta tsakanin mulkinka da izzanka da kuma irin nashi. Haka kawai abin da ya sa kenan. Me gida? Me kuma yanzu? Muna da magana da kai, banni ni in gaya masa. Ba abinci ba ruwa. Mana yanzu lokacin abincin rana ne amma ko fara babu, damu mutu ne? Shin wai ba aikin zakuna bane su je farauta? To me yasa ba su je ba? To ku ci zazu. Anya daga sai kake yi. Ni ne fa wannan abun wasan ka mai baka nishaɗin. Zazu wasa nake maka. Ku kuma ku je ku ci ciyawa. Da wannan ma ai kundin mu fasa. Me kuka ce? Na ce mu tafi na ce kawai. Yayi kyau. Yanzu ku fita waje. Amma fa muna jin yunwa fa. Ku fita.